sake kasancewa tare da ku a wannan channel da namu na Yakubu RM TV. Kamar yadda muka ɗauki alƙawari za mu dinga koyar muku da wasu abubuwa na zamani da yake tafe da zamani insha Allah. To a wannan karin mun zo muku da wani abu da WhatsApp ta zo da shi, wanda wasu daga cikin ku ba mamaki sun santa, wasu kuma ba su santa ba. Kamar yadda kuka sani da WhatsApp, idan ka tashi tura sticker, mu je kamar haka cikin WhatsApp ɗin, za ka zo kamar haka wani lamba haka da ka shiga wajen da sticker yake kamar haka, sai dai ka tura sticker kamar haka wanda baya motsi. Kuna ganin sticker baya motsi, idan ka tura sticker babu baya motsi kwata-kwata kamar haka. Da ka tura sticker baya motsi. To haka yasa WhatsApp ta zo muku da wani tsari wanda idan ka tura sticker yanzu zai dinga motsi. Ganin cewa ta ga wasu irin kamfanoni irin su Facebook da wasu abubuwa da wasu dai irin kamfanonin da suke gasa tsakaninsu, irin kyalkyali ne shi yake jan mutane. Irin ka tura sticker ka ga sticker yana motsi da wasu abubuwa, to hakan yasa WhatsApp ita ma ta zo da nata, idan ka tura sticker ka ga sticker yana motsi don ta jawo hankalin masu bibiyanta. To ya za ka yi WhatsApp ɗinka idan ka tura sticker ya fara motsi? Ku biyo ni kamar haka. Da mu je cikin Play Store mu kamar haka, da mu fita daga WhatsApp ɗin, mu je Play Store. Na Play Store ne kamar haka, da mu zo mu shiga wannan shine Play Store, da mu danna shi mu shiga haka. Dan muka shiga haka, mu kun ga za ka zo ka rubuta WhatsApp kawai. Za ka zo ka rubuta sunan WhatsApp kamar yadda kuke gani. Idan ya kama WhatsApp kamar haka, to mu kun ga mun yi update. Kun ga mun yi update tun da farko. Ku an ba ku yi update ba, da ku ga wajen da aka rubuta koren nan hannun dama daga sama, da ku ga rubuta update, sai ka danna shi ka jira shi, da ka ga ya fara irgawa ya yi update. To mu tun da mun yi update, bari mu je mu gwada muku yadda ake yin amfani da sticker mai motsi. Sai mu shiga cikin WhatsApp ɗin mu kamar haka. Kamar yadda kuke gani mu shiga cikin WhatsApp ɗin mu, to bari mu zo inda sticker yake. Bari mu zo kamar yadda kuke gani, ga sunan wannan sunan sticker mu. Kuna gani wannan duka ba sa motsi. To a ina ne mutum da ya samu sticker mai motsi dan ya burge abokan shi a WhatsApp? Da ka ga wani dan waje gashi nan digo an danna mai alamar plus, sai ka danna shi haka, da ka jira shi ya bude. Kamar yadda kuke gani ga sunan sticker da WhatsApp ta sauke muku kwanan nan masu motsi kala-kala. Bari mu zaɓi wannan alal misali kamar yadda kuke gani. To wannan sticker duk masu motsi ne, amma sai ka yi downloading ɗin shi. Kamar yadda kuke gani download gashi na ƙasa, sai ka danna download haka ka jira shi. Yan uwa, kamar yadda kuke gani wannan gashi nan ya sa mana alamun good, ma'ana mun yi downloading ɗin shi. To yanzu ina da mu je mu same shi mu fara amfani da shi. Duk wani sticker da kuke so nan kamar da kuke gani ga sunan, mu yanzu mun yi muku downloading din guda ne saboda ku bidiyon ya tsawo. Duk wasu ga sunan da ku yi downloading din su, ga sunan idan kuka danna kamar haka za su fara bidiyo. Duk wanda ya burge ku da ku yi downloading ne shi. To yanzu mu bari mu je mu gwada muku wanda muka sauke yadda za ku yi amfani da shi. Za ka zo inda sticker ka yake, sai ka zo wannan wajen da aka dan rubuta tauraron nan kamar haka da kuke gani. Idan ka zo ga sunan za ka dinga canjawa ga sunan. Mu wanda muka yi downloading din shi na dazu, wannan gashi nan kuna gani, wanda kuke gani gashi nan kuna gani sticker duka motsi suke. Kaga da ka tura mutum ka gani sticker yana motsi nan gaba. Da WhatsApp sanin ku ne cewa WhatsApp baya sticker mai motsi, WhatsApp na asali kenan. To yanzu gashi nan ya zo muku da shi don ya burge ku masu amfani da WhatsApp. Wanda kuke gani da mun tura mutum ga nan kuna gani sticker yana motsi. To dan uwa, da fatan wannan bidiyon ya burge ka. Wannan bidiyon ya burge ka, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ku ƙara mana ƙwarin gwiwa da alamar like. Sannan ku dinga zuwa kuna yi mana comment a ƙasan bidiyon mu. Duk wasu abun da ba su burge ku ba, ku dinga zuwa kuna rubuta mana a ƙasan comment, kuma da mu gyara insha Allah. Duk abun da suka burge ku shi ma ku faɗa mana don mu samu ƙwarin gwiwa kawo muku makamancin shi a kullum. Muna tare da ku, ni ne naku Yakubu RM har kullum insha Allah. Allah ya bar mu tare.